La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaji da baccin kenan. Na gaji. Tun da su zaman ce ke kullum da kike ba. Ba dole na yi ba. A ce kullum mutum tsaki zai talaga ya ci. Ya za a yi rayuwa ce a haka. Yanzu ma za mu shiga duniya. Mu zaliba abin da. Ba ya dai ka sa takalmin ba. Ina ta shirmen ki wannan gidan masu na shi. Wani da dubuti gwamna ba. Ka ji wai dan an kada nasu gaba za su yi. Yo da haka nan kawai kare wuni man. Akwai mana gonaki a ta za a yi kwalta. Mu in mun je a ta ciya man baya nan. Na ce in da kun tuna da. Uwa. Tura uwa Allah da karman ba yan fashi bane. Tura uwa. Da duniya da Allah kwarin shi kan gwannan saboda wannan mu faɗa ce ina zuwa daga kuɗin nan Allah kwari kai ayan Allah ya ce da ni kwarin shiga cikin kangon nan saboda ina da unguwan mu haka za a ce barawo dan san mu san kuɗi ba Allah ne kangon nan mu ko shi wannan ke da aje kuɗi ga dan wajen nan ai sa Ina shirin fita ka kawo mun ajiya? A wannan ba sai matar. Yau dai sai in ga uban wanda aka yi surutu. Ya Allah ya ce ta. Bari koma gidan gani. Bari mu ga abubuwa. Kuma ba ba. Yau ba aiki ce. Wannan da ba. So idan Allah so ya ci da kai kaza kai gida da dama masu ne miki ra ta kalla ra kai wai alana wallahi idan Allah so ya ciyar da kai kana kwance ko baka fita ba wallahi sai ga Allah ya baka ta cikin takura kina ta wani ta ce ka ce na tashi na fita Allah ya ciyar da ni kin san can wajen hanyar marga Na san. kawai na zo wucewa na gosu a mashin wala dikkar in ba in fushi bane sun sato kuɗi ne ko meye ne ya zo zai bige ni kenan ina kaucewa ɗan da gefe na kawai na gosu kuɗi a ƙasa bir Allah mai gida. Alhamdulillah. Ina suke? Aikin san sai da yanayin unguwar tamu da in shigo da su a haka a ce kuwa suna kallon an samu wani kango na ɓoye su. Kango? Tashi mu je. Oyo Allah na. Tashi mana mai gida. To sarkin hanzari. Mu je. Wanda muka je muka yi. Oke a wannan oyo Allah. Ba a gidan nan daman na ce miki sai na canza shi ba. Mai gida ka homa na. Ruwan sauri. Sarkin hanzari. Ita kuɗin na ne ma ba na ce miki sai kina ta wani wannan. Kandala, sarkin zumunci ba nan bane kandala ne. Mai gida ko kuɗin ba naki ba amma cikin dukkan wani. to ba dole in sauri mata dauci. Daɗi gare shi? Ina wajen mai gida? Ina gida ina kuɗin. Da wata sauri lalama kake yi. Ai ga shi nan, idan suke ɗazuna da ɗaliban kuɗin kake yi. Wani musulman ƙarya zai nuna. Kai, mu gida.